To assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na yi alkawari a baya na cewar insha Allahu idan Allah ya kai mu wannan lokaci ina shirye domin na kawo muku bayani domin yawa amsa tambayoyi da nake samu a sauran zaurukan da nake mu'amala da su na hanyoyin da za a bi domin rage yawan zuƙar data da shafin WhatsApp yake yi wa masu amfani da shi. Galibi abin da yake shan data a WhatsApp bai wuce yawan hotuna ko saƙonnin murya da bidiyo da ake aikowa ba. Wani lokacin akwai group ɗin da ba ma shiga kake ba, amma saboda yanayin yadda ake yawan aiko da hotuna ko saƙonnin murya ko faifan bidiyo, hakan sai ya sa kawai ka duba ka ga yana kan wayarka, wanda irin hakan yana haifar da saurin cushewar memory na waya. Kaga waya gabaki ɗaya babu space a ciki, hakan ya jawo ta rika yin nauyi wajen sarrafa ta a lokacin da ake amfani da ita. To a kai tsaye, kada in cika ku da surutu, bari mu shiga shafin da nake so mu yi magana a kai, wato shafin WhatsApp. Hanyoyin da za a bi domin rage yawan zuƙar data da WhatsApp suke yi. Ba WhatsApp ɗin ne yake yi ba, tsarin da kai ka so ka bar wayarka a kai ne yake haifar da haka ɗin. Akwai hanyoyin da za ka dakatar ya zama duk wanda ya turo maka da hoto ba zai sauka a wayarka kai tsaye ba har sai kai ka ba da damar yin hakan. To ya za ka yi a yi amfani da hakan? Hakanan yawan amfani da data, kiran waya shi ma ta WhatsApp yana saurin zuƙe data. Ya za ka yi ka takaita ya zama ana zuƙe maka data ɗin kaɗan? Yanzu ga manhajar WhatsApp kamar yadda kuke gani, gashi zan shiga. To da yake ni WhatsApp ɗina na updating ɗin shi, na kuma sanya tsaro ta manhaja nan ta sanya zane ɗan yatsa kafin ya buɗe. To yanzu gashi na buɗe. To mu je ga ya za ka yi ka shiga wannan waje. Kamar yadda muke kallo daga hannun dama ga wasu ɗigo guda uku, ɗaya akan ɗaya. To sai mu shiga wajen, zai mu buɗe mana abubuwa 1, 2, 3, 4, 5. sai mu shiga abin da ya danna na ƙarshe ɗin, wato settings. Kamar yadda muka ga gashi ya buɗe mana settings, sai mu duba abu na farko 1, 2, 3, 4, 5, 6. To me za mu mai da hankali a kai shine abu na hudun nan da aka rubuta data and storage use, network use, auto download. To nan ne wato inda muke so mu magana a kai. To sai mu shiga. To bayan mun shiga, a nan gashi ya nuna mana yanayin yadda muke amfani da wayanmu, hatta ma adadin space ɗin da saƙonnin da ake turo ma a WhatsApp duka za ka gani a cikin nan. In za ka goge, za ka iya gogewa. To amma mu tafi kai tsaye ga batun da nake so yi shine idan an turo maka da saƙo, hoto, saƙon murya ko document haka, kamar yadda kuke gani, misali muƙaddara gashi dama kana buɗe WhatsApp ɗinka duka a haka za ka gani. In an turo maka hoto ko baka yi downloading ba, da kanshi zai yi. In an turo maka audio, da kanshi zai yi. In an turo maka video, da kanshi zai yi. To ya za ka yi ka dakatar da shi? Sai ka zo, idan ka buɗe wayarka dama za ka ga shi kamar haka, sai ka dawo ka dinga taɓawa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai ka danna OK. Ka gama da wannan kenan. Kamar yadda kuke gani a nan, shi ma makamancin wancan ne. Duk sanda ka yi roaming ɗin wayarka, ya zama layin da kake amfani da shi a Najeriya ko a wata ƙasa, in ka tafi wata ƙasar kuma kana so ka ci gaba da amfani da shi ta hanyar sadarwa ko kiran waya, shi ma in ya nuna maka kamar yadda muka gani da farko kamar haka, sai ka dawo ka taɓa ɗaya bayan ɗaya, sai ka danna OK. Shi kenan. To mu dawo batun kiran waya. Kamar kiran waya, idan kana so ka samu sauƙi a yanayin data da za a kasha maka, sai ka danna. Idan yana haka a kashe, to kai sai ka danna nan. Zai zama duk sanda kai kira ta WhatsApp, data da za a sha maka ba wani data ne mai yawa ba. Allah ya samu dace. To bari da in ɗan ƙara mana da wani abu nan, kamar da aka rubuta storage use, yana nufin adadin tarkace na kan wayarka da ka samu ta sanadiyar manhajar WhatsApp. Za ka iya su ma share su duka, za ku iya gani gashi nan. Kowanne zai iya baka. Misali idan na shiga nan wajen, zai bani gashi, ya nuna min saƙonni na rubutu da aka turo a wannan shafin nawa na zauren Hausa Fulani. Akwai saƙonni guda 300
232. An turo lambar mutum, contact kenan guda ɗaya, ba a turo location ba. Hotuna an turo 142 wanda ya yi amfani da, ya tare wuri kilobyte wato 245. Kamar sticker ga shi ma an turo guda 10. Haka gift ba turo ko ɗaya ba. Video an turo video guda 109. Sakonnin murya an turo 449. Idan ina so in goge duka wa'innan abubuwan da aka turo, kawai sai in shiga nan. Idan na danna free space wato in dan share su tunda bani da amfani da su, bana bukatar su, sai in danna nan. To bayan na danna din still zai bani zaɓi na irin abubuwan da nake so in goge. Contact din za a goge, ko kuma a'a hotuna ko video ko sakonnin murya. Sai in ce ina so in goge video, ina so in goge sticker, ina so in goge hotuna, ina so in goge contact da rubuce-rubuce. To ba zan goge ba. Abu da kawai nake son bari, na son bar rubuce-rubuce da sakonnin murya. Sai in danna nan wajen da ya yi jan rubutun nan, sai in danna shi. Zai sake mun tambaya, kana so ka goge wa'innan abubuwa? Sai in danna nan wajen, sannan sai in danna clear. Yanzu kuna galo daga ƙasan hoton bidiyon nan, kuna ganin wani waje yana zagawa, alamar yana goge dukkanin abubuwan da na yi makin ina so in goge kenan. Saboda haka za a iya bin wa'innan ƙa'idoji da na bi domin samun bayanai da kuma rage san adadin datar da za a riƙa zuƙan maka a lokacin da kake amfani da shi.